Masu kallo ku kasance tare da Isa Zanna Isa daga shirin daga titi. Za ka iya wa masu kallon mu bayanin bambancin tagiya da taguwa? Tagiya bindiga kenan ko? Taguwa fa? Jaka siyaka. Shine bambancin su? Tagiya hular sanyi ce. Tagiya Hular sanyi ce. taguwa fa? Hular gayu. ina ita tagiya ana ce mata hula, ta kuma taguwa ana nufin abu dai kamar Kamar dum aka haka. Oga ya dare. Taliya da taguwa. Taliya ita ce dai abin da dai muke ci. Kuma taguwa abin da kuke ci. ita ce tagiya. Taliya. Tagiya ita ce bindiga. Na'am? Bindiga. Ni za ka wa ƙaryar banza. A'a, ƙyale shi. Ita ce tagiya. Eh, Taguwa fa? taguwa kuma gaskiya ban sani ba. Tagiya hula kenan. Ita kuma taguwa fa? Taguwa ta macen kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mece ce? Ta macen kaza. Ita ce taguwa? Ya. Tagiya ita hula ce. Taguwa kuma macen raƙumi. Za ki tafi da waya. Handroid. Touching. Ita tagiya hula kenan kamar ta kaina. Idan kuma taguwa ta macen raƙumi. Ai mun guda mata. Sai ku kasance da ni a wannan makon mai zuwa domin jin me zan zo muku da shi.